走！za uba ban kwaro yanzu nan na gaga ya guda mutane an biyo shi sau za uba ban kwaro ya ya gudu ya za ku bar shi ya gudu da ku sare kansa ba a shaidai ba albasa ce kadai ba tai gadan gidansa ba shi ma wannan gashi dai an haife shi amma ba a haifi halinsa ba babban kwaro da kai da ni gari kuna cinye mutane hakkin su abinda kuke yi bai dace ba da ma kana san ka zagi ne gari ne kuna baki ƴaƴan baki ku dinga sa ido akan abin da mutane suke yi a garin su kaji waɗanda ba su so ai haske su dai kawai a dubga duhu gami da ruwa yab kun dai gane babban kwaro ni fa a ce mai kuɗi ɗaya ya mutu a garin nan gwamba ta da kan garin nan kafu su kare a bar kwari ko don kai shi da yawa fa ka ji dan ma hukunciya ai tsakanin ka taraka yi maka laifi ka sa a karya shi gida uku a zinyewa shi a tsoro kullum za ka fita ka fama shi idan da kwaɗayi tabbas da wulakanci babban kwaro daga kamfanin Dani Studios ina wani ai ba da gura ga larabi ne eh albinta ne albinta ne eh masha Allah ta ce haramun nan naka sai sarkin maka ya faɗo mu sarkin maka Masaudu zuwa na maka na farko ka san ga gidansa ga Ka'aba haka yake sai sai gudu zan sa sai hango ne sai ce ma ishtari ta gwanna har gaje tayi ta ce a ɗayyau Masha Allah duhulul waqti cikin gida babban kwaro labari tsarawa gami da shiryawa Salman Sas Hotoro daukar nauyi Mustapha Cinya bada umarni Isiyaku Jalungu sa'u babban kwaro yau tunda Allah ya sa gari yau a yau abinda zamu sa a bakin mu bamu da shi wai ke ba ku da yan wani to in ban zo gurin ka ba gurin wazan je yalla bai ku ne ba manya a garin nan ba dan gora hannunki dan gutsulin goro babban kwaro kai ummi in ban aure ki ba ko alkur'anin Allah sai na ne wuri jiya gaba dubu in ba da zundum a shaida na yi jihadi ummi me isa ba kya san ki ji maganar uwar ki da ubanki wallahi aka aura min kai na rantsa da Allah sai na kashe ka ƙarya kike yi wannan auren babu fashi ai da ka tsaya ga na fafuta ma kai babban kwaro wayo sa'u babban kwaro na ga din iskan da zai hana yara su je makaranta a ce ba daman yaro ya je makaranta a garin nan sai a tare shi a kama shi ni ba ko in dai zai sha in yana kai jibi in dai zan yi sunkuru sai dai ji na ito amarya daga kiyama jama an ce ruwa baya tsami banza abinda ake zargi ya tabbata ku tashi ku je ku yabo makami mu zamu je mu samu sigar ba anti shine wanda nake baki labari yanzu wanda ya tare ni a waje ka ji kunyan halinka shiga ta nan idan kana son ta da ku komai sauki ka daina shayi Mariya daga Kiyoma ya kunshi dan wasa daga arewaci da kuma kudancin kasar nan gbogbo emi tamiti ban be lodo re mo fe ko fun mi kani so denda na lori aliwa judu samuwa na samu kai wannan ya furta muku wata kalma a cikin haukarsa wallahi da charging da ke kawo nan ku sai a sauke muku shi me kuke a nan wajen kamar ne yace mu zo mu yi janaizar gawa a cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Arisa ashe abun duk burgimar hankaka ne da kuma wayan aci wai an kori kare daga gidan wannan na same ta wallahi ban zaka lafiya ba na yi gawar a nan gidan da aka kawo ta a yi jana'izar da aka yi ta amma baka da hankali to me yana mu akan me za ka kawo ta ne a nan aka kawo ta nan gidan wai a yi jana'izar amarya daga kiyama daga kamfanin SAS Movie Town Nigeria Limited ina su kuma sun fito kaddara aka ce abincin malam wannan kuwa yace ya dade yana rungumar kaddara amma a wannan karan sai dai ita kaddara ta rungume shi
zan so ka karba kaddara a matsayinka na musulmi. Wallahi an dade ana jarabta ta wagga jarabta wallahi sai dai ita ta rungumi kaddara ni ba ni rungumar ta wallahi ba zanta ba. Amarya daga kiyama. Wai me yake damun ka ne? Ya na ganka haka ban saba ganin ka fa a wannan yanayin ba. Abubuwan da suke faruwa ne a office din. Dole in shiga cikin yanayi na tunani. Labari tsara shi da kuma shiryawa Salman Sas Oto. Daukar nauyi Hajiya Fatima Ali. Ba da umarni Sunusi Oscar Fofo. Shine ka tsara mun waɗannan in iskan a matsayin a zo a yi jana'izar gawa a gidana? Tabara kafa Hamsa Hamsa. La! Alba! Edwabe! Ey, yo marari unu! Karbi, ina so ka yanka mun kanka da kanka. Amarya daga Kiyama. Mala akwai abin da na gani a gari. Akwai wani bakon boka ina nan. Maza da mata manya da yara suna zuwa gurin su. Kuma shi sai ma ice da kai ga ranar da wannan mata za ta yi ko namiji ne ko mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan lamari ya ci mun tuwa kwaja. Shine nishi to zan zo same ka maka bayani mu dauki madawar taki akai. Gaskiya ne. Ka faɗa gaskiya. Ni ma kan kaina abubuwan nan na damuna. Ina ta kokarin fadakar da matasa da ƴan mata da matan aure da masu gida akan wannan lamarin abubuwa amma abin ya cutura gaskiya wannan abun bashi da kyau ko kadan abubuwan na damuna sosai amma abin da ya kamata mu haka zamu kira dattawan gari da masu fada aji ni zama akan waɗannan abubuwa musamman ma yara da ƴan mata da mata alhamdulillah insha Allah ba da dadewa ba zamu iya bakin kokari akan wannan abubuwa wannan bata ne mabayyana na bayyanan ne aka yanzu gaskiya kai kaji wanda na jituwa ai na tsola ta so sai wallahi ai da matin da kun tabo da wannan gudun ta ni bar a cire wani abu ya same ki ko gwara a cire ina irin zakin nan haka to irin sa a ce to ina sai kana kike katta ni ya hadi da ni biya shi amma wallahi na san wannan kudi kudi ne auren mu ake tara ai kirwa magana ce Assalamu alaikum abokina how are you how everything awul to kauyen nan an ce mini akwai wani boka ni kuma talauci ne dame ni shine an ce mun idan nazo
talauci na ƙare zai magance ni shi ina tunanin sun gaya masu nasa eh sun ce min mai aljana sun yi shi idan ka bi nan na'am ka miƙe sosai akwai wata kuka tana nan nan da ka tambaya kace gidan mai aljana na'am in Allah ya yarda nuna mashi in dai talauci ne talauci ne ni ya dame ni wallahi Allah ya yarda eh ka je gidan dai ka ga mun matsala ka na'am talauci ne ni kai arziki in Allah ya yarda to madalla nagode wallahi thank you very much godiya ni gida mai akwai magana ne kusa da mu din yau to ina jin ka ka ga ni fa diggarin nan ka ga bani da wanda yafi kuma bai kamata a ce kana da kuɗi a ce wani rajin za ta magagara ta garin nan har abokai na ma sai su ringa tambaya ta ce in ba su kuɗi in nana su ringa ganin kawai akwai hana su miki kuma inda nake dan samu na dan rage tan ma aikin Aliyu ma ya kako ran niya kake so ne to ba zan kore ka ba kullun sai ka she mu Aliyu kwaya daya ka dalin kore ka ai ba kai ka ban jarin ba ba kuma kamfani bane ni da kake gani ba kuma abola na jirtsin ta kuɗin ba kuma magana kuɗi da kake yi wannan ba abu ne da yi mani bane sai la biyar ba zan ƙara baka ba ya ka ce ka shiga ciki idan an dafa a baka ka ci shikenan kama gaban ka ni shikenan ya bani da wani haƙi akan ka kenan ba zan yi ba ai ba kamfani bane ni ba kuma abola nake zo an je tsunto kuɗin ba saboda kai ba kan zafin nema ba ban ka tashi ka tafi kan mutane Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salaha. Kai. Kin san me yake faruwa? Wallahi ana ce mishi mai aljana. Kin ga bikin ki ya kuso. Ya kamata mu je gun da yake ko? Haka za a yi. To. Kin san me ya kamata a masa? Sai a je abinda zaki yi fama na fari zai iya ga miki ko menene shi. Dan yanzu ma gidan ta ba wa zan je. Zan sanar da ita abinda yake faruwa a garin nan. To shikenan. Zaki zo gani zan ta. A dole kin san abin da kaka bikin nan ya kusa. To kai ma. To shikenan. Kai. To ai ban ga ta gama ba ni ma da. Da ma ina ku je ne mallan haka wallahi wanda kike ne sai bashi lafiya to me yake da mutum ne gidan su sha aljinu suka shafe shi da dare kukan doki yake ko kukan magi kaji ko kara sagun bokan nan da shi ni kai na bokan nan zai mai rana ai ina kai sunan yaran nan na gurin sa ana buga ma aiki sai kudi shi nan ne ra Assalamu alaikum aminu alaikum assalam Allah ina tambaya Allah sana sani akwai wani boka nan wajejan aka kwatanto min shi ko ka san shi da Allah boka kuma ya sunansa amma sunan shi mai aljana mai aljana kuma eh mai aljana ba okay eh mai aljana eh ya akai wallahi ni talauci ne ya dame ni ka gane ko an ce min da nazo gurin shi ni da talauci mun rabu yanzu kamar kai zaka ji zan boka mai aljana wannan fa bokan mashirki ne sai dai dora ka a hanya mara gaskiya abinda zan baka shawara ka ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mun dare muna bin shi okay mala an fi ba wani abu ne ba wani abu ne dai haka dan Allah ka samu bayana inda ka san bazan mutu ba ka eh a haba yayi zafi da zan mata mashi kaga wajen waccan mai ba wajen waccan kanya je kanan ne wannan kuma gaskiya ne yar sa wannan mutum ba da ke nan wato wannan lamari dai to kai sani zo zauna nan wato abinda zan gaya maka akwai wani bakon boka ina nan a garin nan matasa irin ka da ma ƴan mata da mata suna zuwa gurin sa abinda zan gaya ma karka duka ji kar in ji labarin wallahi ka ji gurin mutum nan baba ai a gani na dan dai ka je gun boka as neman sa'a dai kan ai ba wani abu sa'a tafiya lahira ake nema ba wai sa'a duniya ba me cece duniya abinda zan gaya ma billahi allazi la ilaha illa hu inji labarin kaji wallahi ranka zai baci kaji na fada maka wannan ko na rana ta maka to ka mai da hankali haba wannan lamarin namu ne yaran nan buya za mu yi da su ne mallan wannan rayuwa wallahi ai in ba a hakan gaba ɗaya abubuwa dubbi za su dagule su ta barbare gaskiya ka mun daidai wannan shine tarbiya gaskiya wannan shine muna ji muna ga yaran nan mai rasu ƙarfin
gaskiya. A bazila kin daji ina nan gurin ina jiran to me kike ne baka san wani labari sai kin fada kinin lare ta kama wani labari mai dadi an kina san ba arsa ki labari ba wannan labari mai wannan kai wai wani kai su take ba ni labari ai labarin da nazo in ga ya miki kenan yanzu nan to akan bokan ma yanzu nan na fito daga gida wai sai baba ya tare ni wai kai sani kada ka sake ka je gun wannan bokan nan ka dogara da Allah to dama Allah maka dogara imana to wallahi kuma bokan nan na fuskanci akwai alheri a tare da shi tunda kin ga bikin mu ya kusa muna tunanin za mu gayyato Uzi tun daga binni ya zo nan ya saka mana sauki kuma baba ya ce wai ba za mu je ba to faɗan sa cas nace mai ba za ni ba kai tsaye na taho gurin ki yanzu so nake mu tattara mu tafi gurin bokan nan ya gaya mana ni dai na san akwai alheri a tattare da aure na da ke ba kamar wata zilaha din bace ba ke wata zilaha da an a shashe gare ce har hatta jira kar ka tsara eh ko kuma jira dama na san dama na san da duwan ku eh kuma na san abin da yake tafe da ku amma zan so in ƙara jin bayani a tare da ku a bakin ku mai shushan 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 kuma shi sai mun shun shun sai da can wannan amma ba wuce yake ba ko malam boka na'am wannan da kake gani eh mafarki yayi to daga mafarki zai rar dare shikenan kawai kuma yarance na ci ka ba da yarance na kwarai kuwa sarauniya aljanu ce ta aure shi sarauniya aljanu ce ta aure shi amma wannan ba matsala bane ba za a yi maganin abun kuna da kuɗi akwai to za a siyo na ƙarnukan da za a mishi aiki zai samu lafiya yanzu ku je ku samu ku kawo wannan kadarorin da ku za a yi mai magani to ai shi kenan eh magani kamar an yi ne yanzu ne yanzu malam boka ina jin ka to ala gafarta malam ni fa ina da yar bukata tawa to ina jin ka ni fa ina dan ɗauke ɗauken nan ka ce mun mai matacciya zuciya ne kai ka ce mun barawo ne ka fito fili ka ce mun kai barawo ne kai to amma ba damuwa eh ah ya isa ya isa ba ka ce kuma ba ishiru ya isa to abin da nake so da kai eh ba ka ce kuna da dukiya ba akwai kadarori ina da dukiya ina da gonaki guda biyar are ka da sai da su a kawo kuɗin to an gama a siyar da su a kawo kuɗin in Allah da ai magani to ai shi kira an gama ai magani eh an gama an gama kana ga ina ga to boka yawa ga na gare ka wata matsala ce dai to me matsalar ka wani ya yare da ni yana da kuɗi eh amma gaskiya baya saka min harka ye na gida jagara to dinga kace su ai masa abinda nake so da kai boka eh na ji na ina jin ka so nake a kashe shi kuram ye kaga ake kako kaga ake kako to ka ba hankali ina zuwa bari in gama to wannan ba matsala bane za ka kashe shi to amma kai din ma jibi za ka mutu na jibi za ka mutu amma akwai abin da za a yi maka wanda ba za ka mutu ba to boka me ku wannan za ka zagaye bishiyar kuka so bakwai da sauki tunda ba kanta zan kuma amma ka da ka dana ko dukiya akwai to dukiyar nan taka za ka raba ta biyu za ka mana rabi na da boka eh na da boka amma ka jira ni anan ka jira ni ana ga wata boka ina jin ka ni talauci ne ke damuna talauci to an ce in na zo nan za ka yi mimma eh ka zo gida to ina so a yi maganin maganin talaucin za a ba eh maganin kai a kai ba na so haka fa ba na so
ku zauna lafiya. Yawwa to. Talauci ko? Kana da kadara ko kudi a ƙasa? Gona ɗaya gare ne ta kaɗai na mallaka. To a je a saida ta. To shikenan za a saida. Za a iya sayar da ita? Za a saida. To za ka iya saida ita ka kawo rabin kuɗin. Ka riƙe rabin. Za a kawo. Za a yi ma maganin matsalarka. Za a kawo. Za a yi ma maganin matsalarka. To babu damuwa. Ka je da abin ka dawo. Alia! Oyo, Alia! Alia! Wake me up, Alia! Wallahi Alhaji da kan company miki mun ji an yi aiki kuma komai ya kare yanzu tahowar mun ga yaran nan kaninka yaran nan ko riga babu a jikin sa wallahi muna tunanin ma ya hauka ce fuskar ki da wuda ke gudu yake mu mun zata ma wallahi ya hauka ai na zafiya gurin bokan nan naji yana cewa eh kashe ka ya gaji dukiyar ka to nace to to sai wannan bokan yana cewa ne mahoda ka goga a fuskar shi dinga zage kuka duk rana shine maganin kin mutuwan nan dare. Ni din wallahi. Ni ne kashe? To ya ka iya. Kin kashe mu dukiyata? Yalla bai ai hakuri. Billahi alazim. Wallahi bazan yadda ba. Wallahi bazan yadda ba. Yaro. Bazan yadda ba billahi alazim. Ai hakuri yaro ne. Kin me yake? Tattara ku nan wajen. Ai hakuri. Tun kuma waje. Ai hakuri dai. Sai anjima. Ba a shiga. Shi ganin sa din ma da mutane da jama'a. In wani a ciki gaskiya ba a shiga dukkan sa kenan dama. To, abin ma har da layi ma a shi. Shi ne ai. To shikenan bari mu dan jira din mu gani. Sai ku jira. Dan jira kawai din mu ma dan lokaci dai mu gani. To, bari yayi waje. Ai mu haka muke so mu ga jama'a dan kama na ta cika. Mu tabbata yi ne muka san magani yana yi. Karim fadi abin da yake ba. Mu ma zuwa muka yi zamu dan shiga to. Kuma haka ba wannan wasu majira suke. Eh to. To. Ke ma wai kina cikin ɗaya daga cikin layin ne? Eh. A to ake ana jin na ciki yanzu za su fito saboda haka ke yi mu shiga ko? A'a. To ai tare muka zo so muke mu zo a duba mana me yake faruwa. To wai da ita? Tare ne. Ai ko ba shiga mata da namiji. Saboda haka sai dai ita kadai da shiga. Ita ce wacce zan aura din ai. Shine muka zo a duba mana. Ai duk da haka sai dai ka jira an muka yi ga ko daga bayan ta gama sai ka shigo. Sai da haka ai saboda yanda zaka iya zuwa da bakin kofa aljana in mero ta rike ka ga yar mai ga mu ko ko ya kace to an yi kuma kar in mero ta rike ta ni kuma ta bani nan ah ina ai boka dai ba da sa ta fito lafiya saboda haka yanzu je ki din kawai ke kiya zan ya na iya zai mai ga ko ku je din mu je mata ba wannan lamarin na sa ake an kula to in karona wai shi wannan ba ku shahara wannan ku tura shi jeji kawai dinga zuwa yana kama berai shi yasa na ji garin ɗin a shi wannan ne ya zama mage yana da matsala matsala su sosai ce a yi da na ganta yawwa ina jin ki to wanda zan aura ma gashi mun zo tare da shi yana bakin kofa ne to so nake yanzu ka duba mana wacce nasara za a samu a ciki to kai yo ai wannan ba wajen auren ki bane saboda wannan mijin daki akwai aljannu guda 1770 a kansa kuma akwai ƙaho guda ɗaya tsakiyar kansa ke ce ba za ki gan shi ba to don haka wannan aure naku akwai matsala a ciki to mabuta guda ɗaya ce yanzu abin da nake so in gaya miki daga yanzu kina bari aka je aka shafa fatiya ana shafa fatiya kin mutu kin tashi daga aiki a rabu da shi kai ki aure shi amma ni yanzu abin da zan miki alƙawari guda ɗaya shine zan kai miki dubuwa ina duba miki komai da komai
saboda dan na duba miki daga nan zuwa gobe in nayi wanka zan zo in sami miki har gida zan ga miki akwai kaho guda daya tsakiyar kansa wanda ke ba za ki ganshi boka abin da nake so ki gane wannan aure ba zai yi ba kar ki wahalar da kanki abin da nake so da ke daga nan ma idan kin tashi kada ki tsaya bakin ki alleku ki shiru ki bi hanya ki ta kiran Samson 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 har zuwa gida in ba haka ba za ki samu matsala a wannan auren naki za ki samu matsala ya kin gani fur har ka bari ka bari Zilat! Zilat! Kaɗan ma na kuwa ba na ma magana ba ka ji? To ya yi. Kai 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 kai! Ɗan gyara. Ashe ba zuwa ran magiyar nan da take neman aure ashe kai ta aura ban sani ba to ba damuwa nan ba komai bane ba na ai maganin abin kun zo da kudi eh dan boka mun zo ne mu san abin da yake damun sa to yanzu kun da abin da yake damun shi aiko to ku je ku tattara kudi ku kawo to ba matsala kuna kawo kudin nan kamar yanzu ne to boka amma ba kai ku wuce minti 5 kuna wuce minti 5 an samu matsala kai sani zo nan yau ma zaka na kai kamar baka da lafiya wallahi baba da mata ce kar mu je gun bokan to shine yanzu da muka je wai sai cewa aljanu ne da ni wai wani kaho ne ma a tsakiyar kaina wai ita ce babu ba ta gani yanzu mun samu matsala da ita ma ta tafi gida to talama ai sai da in ce kar ka je kace zaka je in ce kar ka je kace sai mu kai baki uku da kai baba na san na me kai ka baba dan Allah ka je ka same su ka ba ta wallahi wallahi ba kullu wallahi ba kullu zama su ko alama wallahi ba wanda zan ba kudi ba ruwana to ba inda yin samun ma yawwa ne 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 na ce maka har ka kara zuwa kofar gidan nan na gaya maka kar ka sake wallahi wallahi auren ma na ce maka na fasa ƙarya fa yake bokan fa zancen na sani ƙarya wallahi ƙarya yake to zancen sa ba ƙarya bane la ila dan Allah zilati ba ƙarya bane auren na fasa daga yau ma kar ka kara zuwa kofar gidan mu na gaya maka ni ba zilati zilati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu nuru samawati la hawla wa la quwwata illa billah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim na wannan sani a gida na gaji tafiya kalau na da ji ayyuka dama abin da yake tafe da ni na'am wallahi na dan yiwa baba na wani laifi ne to a gaskiya dama kwanaki ya ga mun a gaban ka ne ma kada in saki in je gun wannan bokan da ake ta zuwa gun sa to magana ta gaskiya bayan lokacin ma da muka magana ina tafiya na je na samu Zulaihat wacce bikin mai kusa din nan sai na je na sami shi wannan bokan lokacin da muka je ita ta fara shiga saboda layi ni ina waje da ta je sai ya gaya mata wasu maganganu ya gaya mata wai aljanu ne da ni don haka ana shafa fatiha ma a wannan auren nan mutuwa za ta yi in tana son ranta da lafiya kana yi auren ba tunda ta fito ta yi wani tsaki ta yi tafiyarta wallahi tun daga lokacin na gaza gane kanta in na je magunta sai ta dinga min tsawa ta dinga min wani surutu iri iri abin nan ya yi matukar damuna na rasa me yake min daɗi da na je tun a lokacin da abin ya faru na samu shi mahaifin na na mai bayani kaji kaji abin da yake faruwa yace gwar haka saboda ya gaya min kan naje na kuma yi kunnan kashi naje dan haka shi babu ruwan sa na rasa yanda zan yi to shine sai daga baya na samu shawarar mu zo mu same ka in gaya maka abin da yake faruwa tunda ita wanta ma shi Wanzilehan naga kuna tare da shi shi ma shi nake so kalabar shi ka je kai ka same shi ka bashi hakuri tunda na san ni dai nayi kuskure shi ma in aka same shi na san zai daidaita maganan nan sani kana ji na
in ba ka manta ba a gabanka a gabanan mahaifinka ya kira kai ke man bayani yake ma fada akan cewa ya ji labarin wani boka ya zo kada ka kuskura ya ji ka ji wurin bokan nan kana ji to amma saboda giggewa ƙuruciya ka dauke kafanka ka tafi wajen bokan nan amma gaskiya hakan da kai bai kyauta baka kyauta ba amma tunda ka yi kuskure kuma ka natsu akan cewa ka tafka uban kuskure akan wannan akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma hadisi ya zo mana cewa duk wanda ya kuskure ya aikata laifi ya kuskure akan cewa ba zai kara ba alidamatu alama fata Allah ya udu ala zambi Allahu akbar kai lidama akan abubuwan da kake yi na sharri na zinubi akan cewa ba za ka kara yin shi ba to amma tunda hakan ta faru Allah ma ya ce menene inna Allaha ghafurur rahim shi Allah ne gafartawa ne sai a ta istighfari ana neman tuba ga ubangiji yani kaina na san nayi yawa amma yanzu tunda ka zo mu dan haka tunda al'amari ya kama zan je samu mahaifinka akan cewa mun bashi hakuri yawa akan al'amarin da ya faru ai kuruciya ne mallan sani idan an gaya muku lamari irin wannan kai abokin shi ne ku dinga ganewa sannan aboka ba abin da bata ne a cikin harkan nan dan haka dan Allah Allah ya muku albarka amma zan same su insha Allah kuma zan je gidan samu yayin yarinyar masa bayani saboda na san yaran yaran albarka ne Allah Allah sarki Allah ya kyauta Allah ya kyauta Allah ya albarka Allah ya albarka hai kaga zamanin nan hai Allahu akbar wato magana ce da zamu yi akan baban Sani da ya turo ni akan maganar akan kanwar alhamdulillah san yaran baban Sani yana neman wannan hakan to akwai matsalolin da su faru da shi akan sun je wani boka ne ko ya aka yi aka yi amma fa a gaba na baban Sani kira Sani ya masa wa'azi akan cewa kar ya rubin je wajen bokan saboda ba a mafata ne Sani ban sani irin yaran ta ne ko kuma ya aka yi sai kici murmuran sai dauki yarin karshe boka ya je ya tsufa masa wasu maganganu wanda ba haka ba isa yarin ta samu matsala dan haka dan Allah ka samu kanwar da ta gaya masa abubuwan da yake faruwa ƙarya ne sai murmura kau akan boka ne wato shi ya sa kwana biyu na ga yarinya a gida wani shamalo shamalo ba ta iya komai kuma mara lafiya yarinyan nan da san karigin dumbucin nan nan yake zuwa zai kwashi awanni suna zance da yarinyan nan amma yanzu yarinyar da ba a ɗaya ganin ta ne wani shamalo shamalo sai ka ce mai tafiya wahainiya kana ji to kuma abin da yake faruwa ni sani a zancen yarinyar nan kanwata kusan kwana biyu ban sa sana idona ba sani ba shi ba labarinsa dama sai da na faɗa musu akan wannan boka na garin nan da ya sauka in dai za ana zuwa gurin shi to za a ɓata to ai ni dama a shawara ta da za a bi shawara da an kori bokan nan da garin nan saboda gaba ɗaya wannan bokan a garin da shi ke haddasa fitina sai fa da na faɗi wannan ka ga ka ga matar wancan mallam shi aibu da shi da matarsa da Tanimu wanda ka ga da duk abin kwatanci ne shi zaman da suke amma da duk ya raba musu ka je gidan mallam Dauda matansa yanzu ba a zaman lafiya ka je gidan dan Asabi matansa kuma ba a zaman lafiya saurayi da budurwa a garin nan ba yanzu ba a kawai a da a garin nan da mu ake kwatanto wajen kiwon dabbobi da kaji amma yanzu gaba ɗaya an harkace an kai masa to abin da ya kamata maka shi ka yau ya kamata mu kira zama zauren mai anguwa to ni san yadda za a yi wannan bokan da bar garin nan domin mun zama nayi zama naya ina faman baki da kai na kan wannan al'amari bokan nan ba abin da yake kawo sai bata ne magana ba su gane cewa ba illa bane yanzu dai gaskiya abin da ya kamata ka yi tani shi kanka in ga mata kunya akan wannan al'amari zai shiga gida insha Allah zan mata magana bari na je kawai ni sai da anjima to shi kenan wato ai ina ga maran kai dade eh a iya binkitan da ne a iya binkitan da ne ka gana eh kalle kaga hanyar nan na gano can ba to ina kyauta da zaton iya binkitan da ne a nan gidan karingan ne ni ma da ma kaga ce mun ba ta wuce ta tsagan ka ai na ga ma babu wanda ya fi cancanta dama da ya samu yarinyan nan wallahi musamman in da ganka hakan nan inda ka sa hakan nan ka ga tana gani da aka ajiya san za ta gane ba ni bane balle kuma da ma ga makarraban Hajihu tunda Hajihu timakin mutane da yawa
wallahi tallahi ka yi ta ai tunda ka gani na zo a tsanaki haka zan gyara ta saboda shi sai na cire kan bokancin Najeriya Allah ka yi haka ai ka mai ba ta gane ne Allah ka sace ta na ga mu wallahi tallahi dole yanzu abin da zai mu shiga area sai mu ƙara sauko ai kana zuwa na ga ma za ta ce sai kai Allah wallahi sai kake burge ni ka ganin gurin a daidai nan anan za ga mutane sun yi layi anan ake zama ake jira shi kwara irin nashi mai zalunci akwai wani mutumi da nake ganin yana dan fitowa yake dan gaidin din mutane cikin ya shigar da su ciki to me muke jira kawai mu shiga mu je mu duba shi mana tunda mun zo nan ba kuwa bai kamata mu zauna nan ba sai a dauka kama da wani mu shiga gidan kai tsaye mu gani to let's go mu abin da ya kamata ce nan fa ka gani inda kuke zaune nan ofisa duk anan za ka gani duk mutane ne shi kuma yana nan da dan kayakin komatsansa da wa iya bada magani nan nazo anan nazo na ma ina masa dan kukan maki ka gane ina ganin kaman banda lafiya ne sai duk tsane shi nake ba amma da Allah tambaya da Allah muke akwai wani boka anan yana bada mutane magani za ka ga mutane yana dan tattara ta da Allah ina yi kai ai bokan nan ba bokan gaske bane gaye ne sosai idan yamma tayi wanka yake dauka yake fanta ma garin sa da yamma yanzu ma ne ganki akan kwanan nan ga yamma ta wato ina baka labari inda da kake ganna ba na wasa bane sitace ta kauyukan jahar Najeriya gabaki da babu wanda ban shiga ba ina ga maka ranka dade ai sa ina ga maka dade ba na wasa Allah wallahi na ga maka ranka dade ka kwantar da hankalinka ba daga haina baka salula wannan ban ma komai ba ma salula ai dan yamma ba mai ita ai ina ga maka dade ka tsira mai tadan ta wannan dan kai ka fara hai fara kai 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 Allah ku ya ku eh SS ne ni da mun tade muna neman ka gari gari dan Allah gari gari mu ga ka Allah ku hakuri ranka dade wallahi gome ku so nan baku san za ka biya za ka biya ne kai ni ne mai wannan kukan magen da aka tararrafa ni a kawo ina ni ma'aikaci ne ni dama na dake ina bibiyar ka daga nan mu je a ce ka yace sai Allah ya ba mu ta kada la ka shiru sai Allah ya ba mu ta kan san ka kai wala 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 da ba shan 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 kai wannan gwaratin naka ishe ne wallahi mai aranta nan in ka samu duka wallahi warkewa zakai shafshaw nan shan duka ya kamace ka wallahi shafshaw nan shan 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 ina zuwa tuku waran je sato wannan fulan dawo mai shar shafshan shan ka jirara anan ran je sato fulan nan dawo shafshaw nan shan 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 shafshaw nan shan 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 haban ne mai shar shafshan shan na manam shan fukai shan shan to am no san no am chai cha wato ni ne nace aje a kira mun kai to na ji kira kuma na ansa na je can kamfani na can kamfanin Alewa eh inda nake kenan ina zuwa sai na samu ka'iban mu Alewa har guda biyu na fa kai sun kawo ki a to kuma dai wa kace ka'iban mu Alewa guda biyu kai ka tsara ita sai ni ce to ni fa kamfani na ba fa na barawo wani ba ba saka nake yi ba to na ga yan uwana ne suka zo tun daga garin Kafar saboda sun samu labarin na fara sai da Alewa ba mamaki wannan mai watan ba ba mamaki eh tsasa su ciyawan su ne nasu su ne ciyawan ka tun da garin ku suka zo dan ka ba su Alewa ciyawan to baraka janga ya maka wani abu ciyawan saurare ni ina ganin girman ka saurare ni to kaga wallahi baka da aikin kudin yau to kuma bazan baka kudi ba hata sai ka biya kudin wannan Alewa da ka sha mu sannan in ko ba haka ba to wallahi ni da kai to banza mutum eh nan aka kawo min kai ya kasan kara kana yau yo Allah mayya yayan ka dan zaki shi zo in kawo min kai ce Allah annabi inda je ka aiki kuma ni sai ka zo ka ta gayyara ni to wallahi ba zai yi ba ani da kafanin mali tashi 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 to banza mutum mutumin mali ya madan uwan shi bazan sana ni dan kare ne aikin can mu da Allah ya mana arziki eh
ko an ji ko an so. Ga Allah bayan Allah baku ga wani da fulo ba fulo hannunsa fari fulo na gani ina yi amma gaskiya ba lalle ka same shi tun da nan kware ko nan haka yi nan yayi mun makon mutumin nan ai ko yau ya ga karshen sa bai ba wa kanin sa ya ci ba wasu basu ci ba mu da muke mai aiki ma ba mu ci ba ai ko yanzu ya ga karshen sa oro ya kiyaye Dai kin ga Allah ya sa komai yayi lafiya. Dama wallahi rashin jin maganar manya ne. Wannan bokan yazo zai je ya hada mu. Mun ga shi an gane ma sai har hada mutane ke tai a gari. Yanzu hankalin mu kwance lafiya lau ba mu da wata matsala. Ah sani. Yaya? Na ne. Ina wuni? Lafiya zai. Ina gajiya. Alhamdulillah. Wa sani. Yanzu ku gashi nan kun too much. Ba ruwan ku da komai amma da kun ji can wajen wani boka ya ci kahu ne kai a tsakiya kai. Wallahi. Wallahi to amma abin da zan fada mu ke tsakanin ke da shi kina tarairaya ta irin saurayi da budurwan nan kuna shan kaunar ku abinda zan gaya miki kenan kuma yana kina wata iddariya ne yanzu nan sai da na shirya wannan bikin naku na kai da Karadi Musa Kwankwaso aibin ku alhaji na kwanar nan Endodo mai dan Musa Investment ke da na kai mai IB na bikin ku amma da kuna nema ku sha yar hajar da yake so na samu yan nira da yake so na samu na sa aljihuna kuna nema ba za ku wannan ba za ku sa ba zan samu ba shi kin ga barni na wuce gida zan je na can na dauko fatanya kin san naga dawa ta fara yi zan ci gona to shi ke abin da na ga miki fake ke faki yayi tom wallahi hayya bani kunya haji fa wai ne da zai samu to tarayya to ai bana ci bana san tarayya ba ai kuma da a cikin aiki ne a Allah kai wallahi dama ni abin da ya ban mamaki to shi yaya to da yake mu'amala da su Kwankwaso shi gashi dan kawai ba kudi yake mu'amala da manyan masu kudi irin wannan ko dai jagali yake abin nan ne ko dai ke ba ruwa na ka irin jagali ko dai ke kan jin ran jin ya jike jike ga masa ran sai ba jikin sansa da zuciya fa wani lokacin yaya bai taba ƙarya ba so dai taba yi lokacin nan da muka dawo daga kan wannan kai la kai ya bi sai tsora Allah wannan lokacin shi ma a shi ke nan ka ai yanzu ni yanzu ni ba tunda Allah ya samu gajiya baki na ni baya linzami amma zan je a mai irin na karfan nan da ake sa da yake ni haka ne wallahi da ma shahara da nake so in baya ni yanzu mutanen duniya ma fa shahara zan ba su a yanzu shawara da zan ba mutanen duniya ma ka fa daya a dinga bin maganar manya wallahi rashin bin maganar iyaye shine ya jawo min duk wannan matsala baki ji yadda na ji mana kwana biyu nan da kika juya min baya amma yanzu tunda Allah ya sa komai yayi daidai da ni abinda nake tunani aka ce yaro abinda babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba to ni da a yadda nake ji abinda zan hango babba ba rimi ba ko duniya wata aka harba shi bai isa ya hango ba amma yanzu na cire wannan tunanin don haka yanzu me yake wai da kafu a kan nace kafu kahuwa tsakiyar kaina shi dan ba gidaje ina ne wai bokan nan wai ce wai kawa kaina shin ga tabbacin ƙarya ne kenan ni na shafa nan nace ni kan da kafu wallahi da kafu a kaina ko Alƙur'an ina kariyo kana zai ga ana watsewa sosai ne yara ma sa zauna kusa to ko ni na tsaya a kusa da kai ah to in kika tsaya ma in raina ya bace ne miki haka ba yadda kike ji haccan ba to da ma ni yanzu shikenan komai ya riga ya wuce lafiya lau yanzu hankali ya kwanta yanzu da an tashi yin bikin nan da ma fatin nan ba za a fasa ba dan bikin nan ungi za mu kira daga binni yazo ya saki sauti bangaren kuma abin da ya shafi gadaje wallahi wannan gunda nake ta ba da shawara a je din nan gandu can gandu wajen bayan Shoprite din nan da ka tambaya wane ne bai furnitures za a nuna maka shi
wallahi dan nan Allah ya hure mu suka mana gadan nan wallahi anan wannan za a tsakar gida za a je gadan wanda ya shigo wallahi gadan ne yayi ne baki ganshi bane ba kana lekuwa ga gadan nan kace kai to wannan fa har daga wannan fa su daga su Barack Obama fa su wannan wa yake da suna shugaban kasar America na yanzu nan shi ma fa anan yazo ya wannan din fa ayi saurci kwanan nan duk daga nan sannan bangaren dinki in kika samu Musin Tailo anan wurin police station yake ta hoto kana duk wanda ka tambaya zai nuna ma shi kwaro ne ya mugun iya aiki sosai akwai wani mashin su mai unguwa shi ban san me yake ba Allah na duk shi ga shi ma sai wani ɗinsa shi ya mahaifi ya yanzu ya mana dugon baki sai su zo su yi wannan Allah sirki Sa'u babban kwaro yanzu nan na gaga ya guda mutane an biyo shi sa'u babban kwaro ya ya gudu ya za ku bar shi ya gudu da ku sare kansa ba Ashe dai ba albasa ce kadai ba tai gadan gidansa ba shi ma wannan gashi dai an haife shi amma ba a haifi halinsa ba babban kwaro da kai da migari kuna cinye mutane hakkin su abinda kuke bai dace ba dama kana san ka zagi ne gari ne kuna baki ƴaƴan baki ku dinga sa ido akan abinda mutane suke yi a garin su kaji waɗanda ba su so ai haske su dai kawai a dubga duhu gami da ruwa yab kun dai gane babban kwaro ni fa a ce me kudi daya ya mutu a garin nan gwamnati na kan garin nan kafu su kare a bar kwari ko ran kai shi da da yawa fa kaje dan ma hukuciya ai tsakanin ka taraka yi maka laifi ka sa a karya shi gida uku azumi ma shi a tsoro kullun zaka fita ka fama shi idan da kwadayi tabbas da wulakanci babban kwaro daga kamfanin Dani Studios. Ina wani? Ai ba da gusa. Balarabi ne. Eh albinti ne. Albinti ne. Eh masha Allah. Ta tace. Haramun nan naka. Eh sai sarki muke faɗo mu sarkin maka Masaudu. Eh zuwa na maka na farko. Ka san ga gidansa ga Ka'aba. Na'am. Haka yake sai ya gudu zan saka sai hango ni. Yace ma ishtari ta gwanna ki har gaje tayu tace a dayyau. Masha Allah duhunin lokaci cikin gida babban kwaro labari tsarawa gami da shiryawa Salman Sas Hotoro daukar nauyi Mustapha Cinya bada umarni Isiyaku Jalungu sa'u babban kwaro yau tunda Allah ya sa gari yau aye mu abinda zamu sa a bakin mu ba mu da shi wai ke ba ku da yan wani to in ban zo gurin ka ba gurin wazan je yan labai ku ne ba manya a garin nan ba dan gura hannunki dan gutsulin woro babban kwaro kai ummi in ban aure ki ba ko alqur'anin Allah sai na ne wuri jiya gaba dubu in ba da zundum a shaida na yi jihadi ummi me isa ba kya san ki ji maganar uwarki da ubanki wallahi aka aura min kai na rantsa da Allah sai na kashe ka ƙarya kike yi wannan auren babu fashi ai da ka tsaya ya na fuskuta ma kai babban kwaro Wayo! Sa'u babban kwaro. Na ga
matsayin iskan da zai hana yara su je makaranta, a ce ba damin yaro ya je makaranta a garin nan sai a tare shi a kama shi. Ribo ko inda zai sha in yana kai jibi inda zan yi sunkuru sai dai in jina ito. Amarya daga kiyama. Dama an ce ruwa baya tsami banza. Abinda ake zargi ya tabbata, ku tashi ku je ku yabo makami, mu zamu je mu samu sigar ba. Anti shine wanda nake baki labari yanzu wanda ya tare ni a waje. Ka ji kunyan halinka. Shika ta nan idan kana son ta. Rafa komai sauki, ka daina shaye-shaye. Mariya daga kiyoma ya kunshi dan wasa daga arewaci da kuma kudancin kasar nan. Gbogbo emi kamiti ban be lodo re. Mo fe ko fun mi kani so denda la lori. Aliwa Judu Samuwa. A samu. Kai. Ya furta muku wata kalma a cikin haukarsa, wallahi da charge din da ke kawo nan ku sai a sauke muku shi. Me kuke yana wajen? Kamal ne yace mu zo mu janaida gawa a cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alisa! Ashe abun duk burgimar hankaka ne da kuma wayan a ci wai an kori kare daga gidan ya. Wannan same ta wallahi ban zaka lafiya ba na yi mu. Gawar a nan gidan da aka kawo ta yi jana'izar da akai ta amma baka da hankali to me ya namu akan me za ka kawo ta ne a nan aka kawo ta nan gidan wai ayi jana'iza. Amarya daga kiyama daga kamfanin SAS Movie Town Nigeria Limited. Wasu kuma sun fito kaddara aka ce abincin malam wannan kuwa yace ya dade yana rungumar kaddara. Amma a wannan karan sai dai ita kaddara ta rungume shi. Zan so ka karba kaddara a matsayinka na musulmi. Wallahi an dade ana jarabta ta wagga jarabta wallahi sai dai ita ta rungume kaddara ni ba ni rungumar ta wallahi ba san ta ba. Amarya daga kiyama. Wai me yake damun ka ne? Ya na ganka haka ban saba ganin ka fa a wannan yanayin ba. Abubuwan da suke faruwa ne a office din. Dole shiga cikin yanayi na tunani. Labari tsara shi da kuma shiryawa Salmanu Sas Oto, daukar nauyi Hajiya Fatima Ali, ba da umarni Sunusi Oscar Fofo. In iskan a matsayin a zo a yi jana'iza gawa a gidana? Tabara kafa amsa amsa. La! Alba! Edwabe! Ey, yo marari wuru! Karbi, ina so ka yanka mun kanka da kanka. Amarya daga kiyama.